abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Duk abin da ba Allah ba annabi gatan shi. Da sunanka Allahu zan fara, yarje ilahu bani basira. Waƙe a yau maza na kirkira, Allahu yarda ne wannan yau gobe wata na tsara. Zan yi waka gurin Ahmad jini na Quraishi. Allahu kai daɗin tsiranka, gun manzon mu mafakar duka. Samata da sahabbansa duka, a cikin salatin a sanya ahalin manzon mu duka. Natural wanda ya so su zan ji ina san shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Kulafa'u Rashidun gaishe ku, farko Abubakar Siddiqu, sannan da Umar al-Faruq, sun Nuraini Sayyidi Usman. Dole na gaishe ku Aliyu, ai mutum za ya mace in dai ya tare shi. Aliyu gaida ku ai tilas, Shewana Ahmadu Abul Abbas, alkaulaki Barhama Inyas, Shehu Dahir Lisanul Faida. Gaishe ku tilas da Shehu Baba Aminu da Malam Ustaz Nashi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Sarkin yabo a wannan karni, Sharif Rabi'u dan Usmani, jika yake ga dan Adnani. Sharif ko ina ya je Nabiru ke yi mawaka, ko a yanzu da na yi zancen yana ta begen shi. Ba ja kuma. Salama ga Fadima Zahra'u, ya ta Sayyidul Anbiya'u, kuma matar ɗaya a kulafa'u. Tsoka ta jikin annabi na ai Fadima Zahra ce, ko ba ta zadarwa ce bi ta a same shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Mamudu walla ba ta makarka, ko a so ni ba na yi maka shirka. Sani mai tambarin laulaka, ko a an biya annabi na ai babu ya tamkarka. Ko ulul azmi ma farko rabbi ya zaɓe shi. Wallahi ba sanin girmanka, ya girme wa kai wajen ɗauka. Zai mutu mai sansanin asalinka, to wasu ce yayi wa sahabu inuwa suka gane. Kai da idi na zamani ta ya ka same shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Allahu muwadi shi kasim, shi yake da taska ƙa'im, sannan rabon take yi kullum, kuma arziki kullihi. Annabi sanadin shi, kowa ka ji ka gani da rabo manzon mu ya bashi. Kowa ne sanadi na rayuwa Mahamudu, da samunsa sai mu ce alhamdu. A cikin alam ya zamo fardu, Jibrilu ma cewa yayi ma amin ka ilaika. Ran da za ka je Isra'i can baya ka bar shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Ai kaga Allahu Rabbi ya ganka, girma da cika ku ya baiwa duka. Ka hau arshi da takalminka, tunda Allahu ya bai hikima domin na ta yin waka. Ko a yaya ni na gazance dole na wake shi. Allah ma da annabi ɗaya ne, dan shi ya ce da shi ne. Amma fa 'yan kaɗan suka gane, manzon Allahu a gun rayuwa min sanadi ne. To silarka da duk ahalinka me kake yi mashi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. A ulul azmi shi farko ne, a anbiya babiya shi ne. Su ma da kansu sun ka faɗa ne, da tuna da zancen Isa da abun Maryama. Shi ya ce zai zo bari Ahmad sunan shi. Inni uyubbuka wallahi, ma'a ahalika Abdullahi, summa sahabika ahlullahi. Inni da'awtuka ij'alni fi shafa'atuka wasbuti fi hubbuka.
mata suke ko unkula, kaga tilas kwa za a sha wahala. Kowaye ya taba mana manzo to ya ji ba shakka, inda mun game mu da shi yayi akan ran shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. A hakan ga takama ta su mulki, oho naga abun mamaki. Kan annabin mu kun fi son mulki, shine silar ka ta hutu yau ni na faɗa maka, amana babu komai aiki ya mata tashi. Komai na yi riko ya ƙare, motar da zan dafe ta tsere. Tun daga nan sai tunani ya kure, sai na narke ga Ahmad wasiyar Isa Masihu, wanda dai Halimatu Sa'adiya ita ta raine shi. Manzon Allah zana takaita nan manzon mu, can Madina Mahamudu ka kira mu, yarje mu ganka ko a barcin mu. Kamun kafata na yi gunki faɗi mazara'u, ɗan ƙaramin mawakin ku ne ɗan bala sunan shi. Duk abin da ba Allah ba annabi ya fi shi. Sulaimanu bala na yi ta, ikan Usmanu ku fahimta, in kiya take fawa na furta. Kore min hikima na yabo da yawan ƙaunar ku, yalwatan arzikin hidima a ciren cin bashi. To duban salatin ka ya Allah, Musa Mustapha bin Abdallah, alan har sahabbai jumla, dan cikar salatin yarjan kalmar nan kun fa kunu, da ma'aikinmu mai gira da yawan gashi, duk abin da ba Allah ba Annabi ya fi shi.